Lilla to me saurare a yau yan bindiga zai mana fashin baki akan ta a yau cikin yaddar Ubangiji sune samarin fada insha Allah shugaban su shine mai tafari shi mai tafari shine kamar komandan yaki to tambayar da nake son ni ne miki ba na ajiya amina shi na'am wai da mai tafari da sarkin dogare waye komandan yaki sarkin dogare gaskiya ne mana shi ne mana eh sarkin dogare yana da bindiga ne amma shi zai ce mai bindiga yayin da za a yi fetan yan sanda ne to me yake yi a yaki ya bada umarni na me na harbi to masu bindiga ko fa rawa za su dinga suna harbawa ai da sarkin ba Ina ga rawar da suke takawa. Na'am. Sai an dawo gida sarkin dogare zai fi su takawa domin shi internal security. To wa sha Allah. Ne bi da abubuwan da za su ke shigowa na abin nan. Amma tabbas su ne ta fari da sarkin sarkin maharba ko sarkin baka. Na'am. Ina ga filin yaki da ito. Shi ma sarkin dogaren mayaki. Wai ai da ma ke na tambaya matsayin ki na yaddo gari. Jarimin jarumai ne. Ai shi yake ba su umarni. Shi ne a gaba. Allah an taba yakin da ke. Ba a taba da ni ba tarihi na ji. To shi ne ta fari. Na'am. Hakimin gidan Salaba. Sauran kuma duk yan bindigar da maka dan su yaran gidan mai tafari. Masha Allah. Shi yasa zaki ji ana cewa da Salama uban samarin fada. Kirarin sa. Alirwa. Kace kai mai habar kada ta je ta ila jiki yayi mai bakwala. Tuna. Kwarai haka ka fada mana zan da muke bayani akan sa. Ya miki bayani Salama. To ana ce min mai tafari ne saboda shi ne yake fara buga bindiga shi tasa ma ba irin kirar tasa ta kai girman tasa ba sai karar ok wato ta kirar bindiga ma tasa daban ce a kamar daban ce ba ta da girma tasa ai doguwa ce kamar yanzu in za a yi hawa za a koyi bindiga daura siddin ita ce bindiga ta farko da ake bugawa to wannan bindiga daura siddin ai mai tafari ne yake buga ta ai an fahimta na'am saboda haka shi yasa aka ce masa mai tafari ma'ana shi ke fara buga bindiga alhamdulillah yana da yan bindiga a ƙarƙashin sa da yawa a yanzu abin da ake faɗi yan bindiga a masarautar Kano da ake da su sun kai 500 da wani su kadai 500 da yan kai insha Allah ko sun yi yawa ne a'a ai Kano ce to yana da hakimai shi ma mai tafari a kan kansa to ai kin san akwai wanda suke da hakiman su bayan su ma hakiman wani abu yanzu misali sarkin dogare ai yana da hakimai amma kin ga hakimin gidan sha kare da gaskiya babban zagi yana da hakimai wannan zagagen 12 ai hakiman gidan sa ne amma kin ga hakimin gidan shi ma hatta ka gira akwai to haka shi ma mai tafari hakimin gidan Salama ne amma shi ma yana da hakimansa abin nan akwai irin su wakilin mai tafari irin su sarkin yakin mai tafari irin su sarkin fada mai tafari irin su madakin mai tafari irin su mai samari kamar yadda na gaya miki Salama shine uban samari akwai mai samari amma shi kansa mai tafarin ai mai samari to shi ma ana ga mu kun daga ai samari sai da abin masha Allah mai samarin fada akwai barimi na'am sunan sarauta da barimi da sarkin yakin mai tafari da wakili ai manya ne ya manyan hakimai ne a gidan mai tafari akwai wakilin kudu akwai wakilin yamma akwai wakilin gabas akwai wakilin arewa masha Allah duk waɗannan su ma hakiman gidan mai tafari ne kuma suna da ayyukansu yan bindigar da suke wannan shafin da komai nasu da tantance su da ɗaukuka abin nan ɗinsu dai su ne suke lura da su waɗannan wakilan yamma wakilan fuska kin ga kamar wakilin arewa ya fani sauye ke tabbas kuma dama su yan bindiga saboda yanayin aikin su ba zai yiwu ka ba mutane bindiga ba su da uniform ba zai yiwu ba duk dan bindiga da kika sani yana da abu me da me yana da uniform yana da ID card to tun a da tun sanda aka fara aiki yana da wannan
shi nubam ɗin su kuma irin na dogon rawa ne eh amma suna yadi ita ko rigar dogarai ba karamin yadi bane shafan ta babban yadi ne mai kauri da matsakaici na'am kuma su ƴan bindiga ai ba babban riga suke ba ishara ce ko ishara ce da hula su haba kaya na duwa ce ga dama su ko su ko dogari ai riga ce babba babba saboda haka wannan shine bambancin kuma na ga miki taurin yadin na ƴan bindiga ba ya da kauri shafal shafal ne yawa dole suna da wannan saboda yanayin aikin nasu suna buƙatar watayawa ga bajinta wajen iya rawa da iya harbin abin nasu a tsare wannan ban sha'awa to kamar yadda na gaya miki yana da hakimai kuma a hakima na gaya miki kamar irin su sarkin yaƙi su barini su wakili manyan hakiman ne ta fari to amma kusan wakili shine babba a cikin su amma ko daga ina za a iya dauka ai ga kwanan nan akwai yaro da aka mata ne ta fari na san shi amma wallahi ba inda bai rike sunan sa ba Allah sarki kuma sai yanzu da nazo nan nake tunanin sunan yara Allah sarki yaro ne karami dan wansa shine wakilin to amma Allah bai ba wannan sa ba sai ba kana ya ba wa kana lai ta shiru ba duk waɗannan masu bindigar ba dokai ne a'a dakaru ne na'am na ka ce dakare ana nufin mai tafiyar kafa shi mai ta fara shine badoko shine kade yake da babbar riga akan doki kuma a doki shine badokon shine kade yake da babbar riga kuma yana yin rawani insha Allah ya hau doki saboda cewayawa da zai dinga yi wajen ba da umarni da sauransu wani zubin sauka ma yake daga dokin ai Allah sarki ya danganta da yanayin cushewar guri ko abin nan ba abin da ba zai ayi ba Allah sarki to wannan ke shi sarkin ne yanzu ya kace sunansa shi ne ta fara nan ne yanzu ba eh shine nace miki dan Usainin ne dan Usainin amma shi ainihin kansa sunansa ka mata ya kwanta min daidai a wani program din in an tambayo ba abin yaro ne matashi na'am to sai zancen bindiga ita kanta bindigan nan akwai ƙara Allah akwai ƙara ita bindigar akasari daga gwarzo ake yi musu ita makera ne a gwarzo to pipe din bindigar da siyarin trailer ake yi to wannan babbar mota Masha Allah Ichan da Ichan Kenya ake Ichan Kenya ake yin bindigar ba kala biyu ce ƙarar da ake yi akwai bindiga akwai nakiya amma duk abubuwa ɗaya suke kunsa dan bambancin su kaɗan ne akwai albarushi ana sa shi da itacen tumfafiya da yar albasa da wasu abubuwa guda biyu da ba zan faɗa ba na'am wanda ya sa idan na faɗa to ban san iya masu sauraron program ɗin ba sai rabbul izzati kuma wani sai ne mai ce zai haɗa ba yawwa a wannan hali da ake ciki na yanayin ƙasa yawwa saboda tsaro yawwa saboda tsaro waɗannan abubuwan dai
guda biyu ba zan haɗe su gara a basu a batun fafi bayan ma tsara sai wata masara wata tuka ce ba za ku mu yadda ba Allah ba za mu yadda dauke mana sun san duk masarautar da kika je bindigar su kama take da tabahar ba tus zaki je bindigar toka ce haka ne amma ta Kano amma ki ji ta da namijin ƙara gaskiya sai a Kano wannan haka masarauta ɗaya ce take da bindigar ta irin ta Kano a wajen Kano dai ban ce ni a cikin Kano ba ita ce wacce to kada yake ita ma da a hada yake shi yasa to gaskiya ban taba zuwa kallon hawa ringin ba amma ringin ma an san yi irin tamu babu mama shi a dutse dai an ba su wannan satar hanta insha Allah irin tamu shi to yanzu ma da aka yi waɗannan masarautun za ki ga su ma ai kamar bici duk komai iri ɗaya ne na gida ne da aka dauka na gida ne aka abin nan kin ga ai gwanda ta tsaya iyanan ku gaskiya kada ta yi nisa Yoko zai ta wula su dauka ko ɗaya gari wallahi wancan ba sai su iya dauka tunda nema ake gaskiya ne gara a tsare mana kayan mu wanda mu tsare ta tsare mana kayan mu gaskiya ne Allah ya taimaka ita kanta tumfafiyar na'am akwai yanda ake mata akwai yanayin yanda ake kona ita akwai yanda ake kushe ta akwai yanda ake yanzu a dake ta ta zama gari haɗa albarushi da ita to akwai wani abu kuma da suke ce masa cap cap ba cap na kaulasan ba cap ya fi min kama da kuma na'am saboda gurin da da kunamar bindiga take abin nan take shiga sai ta dake shi sai ya kama wuta ya tashi albarushin shine ki ji wannan karar afa bindigan nan akwai abin nan shi ma da sinadarin da ake hada shi mata yara suna irin irin sa wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba amma dai akwai takardar da ake yi akwai abubuwa da yawa da ake yi biyu uku zuwa hudu misali amma dai kamar yadda na faɗa nan ba gurin da za a fede ba ne ko a faɗo wannan ba ana ji ana gani sai dai a tsallake gurin tsallake gurin saboda wata zuciya sai ta ce za ta gurin ba kuma haka ake fata ba kuma haka ake fata ba al'ada ce to da wannan ake hada albarushi shi albarushin shi ake zubawa a cikin bindiga sai a dauki wannan cap din a sa ya daga kunama a sake da daram sai ki ce dam kai kara fa har kirjin ka sai ya amsa to ai karfi ne da na rantsi da Allah duk karar da zaki ji albarushin ne baya fita cikin ta duk wannan girman karar ba duna miji ne zai iya zuba maka albarushi ɗaya da rai cikin tafin ka ɗaya da rai ba ya har ba ba duba subhanallah ba duba ne al'ada na inda take sai gwanaye sai tsofaffi sai yan gado gaskiya ne dole saboda kuma za ka buga ta ba za ka ajiye ta a ƙasa ba to a ina ake sawa an ka ajiye ta a ƙasa idan ka harba in ta tafi dawowa take au haba Allah so in ta datar da ki ƙasar karyewa za ta yi kai ma ta karya ka subhanallah ko ta yi ma illa a hannu ta jijjima ciwo to ya suke yi da ita idan za su harba a ƙasan ne amma a haka ake riƙe ta a karkace kamar riƙon jariri haka na'am
kin ga ai ba kafa yake ba gashi an yi kasan da ita yanda in tai gaban in ta dawo ma ta kwace to za ta fada cikin yan kallo ne ta fada ba za ta tafi ta fada cikin yan kallo eh ba za ta tafi ba eh ma'ana za ta fada cikin mutane ba za ta kai dai ba za ta karya ka ba ai ranka shine na farko to kuma abinda baki sani ba ai akwai ana samun tazara tsakanin yan bindiga da mutane ya da tazara ana cewa a kauci a kauci a kauci to in ma ta tafi dai ai da baya za ta tafi haka ne ba da karban za ta tafi da za ta ciki a bunna gaskiya ne haka ne akwai tsaro shi yasa ai da ma tana da tsarin bugata ai ba a bugata in za a bugata ba a bugata tana fuskantar mutane sai ta tafi fuskanci fili banza ko bango na'am masha Allah ai kin gane na'am amma inda mutane suke a habin nan a buga a ba ai masha Allah amma ba harshashi za ta fitar da shi abin nan ba saboda gudun ko kwacewar ko wani abu dai da kaje izo ko fitar wani abin daga ciki tunda ai wuta zaki ga ta fita wajibi dare ne ai haka zaki ga wuta na fita lalle sanadarin hadin manya ne sanadarin hadin manya ne sai ma ku hai ni kon Allah yan bandiga suna babban aiki suna yi gaskiya akwai sanda ana hada albarushi na'am akwai saboda shi idan yanzu ya kama da wuta in ka zuba shi a ruwa ba zai je na ci ba auha ba ruwa ba ya kashe shi to da ko da kitsan zaki a ciki ne yan mahar ba su je ne haje kitsan zaki ai na ji an ce ruwa ba kitsan zaki ai baya shan baya ruwa baya kashe shi saboda albarkar da Allah ya mai da dankon mai kwanda yake da shi wai ka tashe shi a kwanan sha ka zuba ruwa a kwanan sha Allah ba zai mutu ba wutar za ta ci gaba da ci duk da ruwa ne masha Allah akwai wacce taba konawa ta sa hannun a ruwa zai daina ci ba duk da ta tsoma hannun a cikin ruwa ya ci gaba da ci sai da ta kone wallahi ya inda Allah ya tsaya da tsautsayin to Allah ya kade mana shi mugun ji da mugun gauni gani haula da idan sani Allah ya mana maganin sa lalle wannan babban abu ne wanda za a yi taka tsantsan da shi albarushi eh ba wasa bane gaskiya ba wasa bane ta sa in ka gane banda ya sai ka dan mada ka bashi kuri gaskiya ne saboda ko ta kwace ko wani abu kuma ga bajinta da suke da ita da gwaninta da abu da zai ja hankalin ka so kar su dena wani horo da aka ba su wajen jeruwar da yanda za su daga din wannan aikin me ta fare da yanda za su harba din yake tsara su a filin in sarki ya shigo abin da ban sha'awa dauka dadadam Allah abin da ban sha'awa in dai idan ka ya taba gani amma wannan kala biyu ne to da wane da wane idan mutane ne suke buga bindiga bugun daban amma idan kin ji wani bugu da ake na rugunsumi da dam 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 kiga kamar sojoji ne a filin yaki to wannan da nakiya ake yin sa to kamar kofi ne haka ba nakiya rufasa dutse ba ce kamar kofi ne haka kasansa da karo su ake kafa kuma ba a sa su kusa da mutane a filin mai ta fara shi yake aikin su idan aka kakkafa ko guda nawa ake son a kafa to in an zo tsakanin wannan da wannan sai a zubo albarushi zir za ki gan shi baki gashi kina kallon su akan kafa haka to lokacin da ake son za a fara wannan bindiga idan aka kunna mata wuta to idan albarushin nan kin ga ai zai kamo zai kamo ita ho sai ta tashi wacce ma
to shine zaki ji tana wannan tashi da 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 dam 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 haka ya rasulullah kana su taya ake Allahu akbar to zaki ya ci ba mutane ne suke bugata ba ya huce zancen mutane wannan gaskiya ne an riga an gama tsara ta an saita ta yawa sanda za a sakar mata umarninta tashi kuma sai ta tashi lokaci guda tafi bindigar amo tafi ta kara insha Allah kuma ita tunda shi albarushin yanda wutar take tafiya a gurin sa ai me sauri ce kafin ki ce me wannan din wayarin din filin kofar guda akai kafin minti biyu an cewa inda akai wayarin duk ya tashi dinin hajjia insha Allah.